Boss, boss. Ya ni me kake yi haka ne? Kai dai kurin ka bari. Kai abokina, wallahi ni kuɗi kurin nake nema. Yaki halak yaki haram. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan rayuwar daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan. Ina za mu kai rayuwar mu? Duk da inda kuɗi yake ni fa sai na tayi sai na je na nema. Ya za a yi rayuwa ta yiwu haka? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga. Ba ka shawara. Ina sauraron ka. Wannan tunanin ba zai sa a samu abu. Kai da mutum yaki halak yaki haram. Dan dakata. Sau da yanda rayuwar take ba yawa gabaki ɗaya rayuwa duk ta riga duk ta bi ta caccanja. Kana wannan daga wannan ai ba abin da ya shafe ni. Kai ni fa wa'azin nan fa da kake yin fa shiga yake ta nan yana fita ta nan. Ni fa wannan wa'azin naka ka rike abinka dan ni ba zai fishe ta yin komai ba. Kana gani yanzu rayuwar idan san yin wannan wa'azin kake kaga kana shan kwana masallaci. Ka je kai musu amma ni wannan wa'azin naka ba zan ba dauke shi sai da ba zai amfani da komai ba. Dan ba ma dauka zan ba ma daina ma faɗa min ba. Dan ni dan haka ma wai kuma tashi ma ni zan yi ma tafi ma gida ma ba zai yiwu ba kai fa yanzu ka kalle ka yanda kake ga kanan tsaf tsaf amma ni kuma yanzu ka kalle ni yanda ka san an hanko ni daga cikin rami ina rayuwa za ta yi haka Ni na baka shawara. Duk inda ka je dai kaga idan wa'azi kake son yi ga masallaci nan ga nan kana shan kwana masallaci zaka tare ni dai na baka lafiya sai an jima gaskiya lamarin mu da kuma to yaki halak yaki haram. To Allah ya kiyaye. To Allah ka ba mu masu albarka. Kai kuma Allah ya shirye ka. sai zaka ce zaka yi wani wa'azi idan wa'azi zaka ka tafi wani masallaci kana gani na da a farkice ka dinga cewa ai kurin mu yaki halak yaki haram Mubarak yaka. baba Yaka. sannu baba Yawwa. Uban naka iya ciki. a yana ciki baba yana ciki ai To. eh To dan daga nan na fito ban wannan ba. Ai, Dama ai, waya ta ce naji ba ta magana. eh Naji yanzu nan lawan da ya kira ni daga ƙauye kuma naji ba ta magana. ba ta magana ko Sai dai baba ji tana rum. Tana wannan. to bari ya addu'a maka ga menene matsalar Duba mu. Yawwa. ai baba ba komai bane baba matsalar Eh. ai ringtone din naka ne ya kare Ringtone din ne ya kare? ringtone din wayar ba shine ya kare baba To. sai yasa baka jin wannan abin da yake dundunu ba Eh. sai yasa baka jin To. ba eh ba komai bane ba To yanzu ya za a yi to kenan? ai yanzu baba sai an je an so abin sai a zo a saka maka To nawa ne? ba wani naira 2000 ne 2000. 2000 ake sayarwa ba Kai. Dubu To biyu ga ne ba. 1500. Eh. Ya za a yi sai a samu. ai ka san baba abin ne yanayin 2000 ne amma dai to ba da 1500 dan a san yanda za a yi To ga 1500 ka cika min 500. ba matsala ba Ka cika min to an Allah ya dawa ba A sako min. to ba matsala Yawwa. Ah, to ta Ina nan. bari ku je wajen ya haɗewa yanda ake marar nan naira 1500 tsohon nan kuna da kuɗi da an bamu ne ba za ku ba to bari wayan naje wayar ta kama idan baka wasa ba dai kai ka ce ringitan ba siyar da ita ma zan yi wayar ma sai da ita zan dinna hada dinna je na kashe kuɗin yanda ana cikin wannan rayuwa kai kana har 1500 kana da ita amma ko ba za ku dinga ban ba kun fi son mu mutu wannan wace irin rayuwa ce haka